Sojojin ƙasa tamu ta Najeriya sun wallafa wani bidiyo a shafinsu na sada zumunta na Facebook, wanda suka alakanta wannan bidiyo da cewa laifin da ke cikin wannan bidiyo shine laifin da Abbas seaman ya aikata. Aka ɗaure shi har tsawon shekaru 6 amma ba sallah ya je yi ba. Wannan laifi da ya aikata shine yasa aka ɗaure shi, amma ba zuwa sallar da ya ne laifin ba. A yanzu haka mun zo muku da bidiyon, kuma za mu saka muku a cikin wannan tasha tamu domin ku kalla ku tabbatar da cikakken bidiyon da sojojin suka wallafa akan shafin nasu na Facebook. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye yana zo maka a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu nan, ba tare da bata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, in dai wannan zuwanka ne na farko, ka daure ka dangula mana subscribe, kana ka danna mana alamar karrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. A yanzu haka mun zo muku da bidiyon da sojojin suka wallafa akan shafin nasu na Facebook, suka alakanta wannan laifi da ke cikin wannan bidiyo da irin laifin da Abbas seaman ya aikata. Ga dai bidiyon nan kai tsaye za mu saka muku domin kalla ku tabbatar da hakan. Wannan bidiyo da kuke kalla shine bidiyon da sojojin Najeriya suka wallafa a kan shafin nasu na Facebook. Ku kalla da kyau ku ga irin laifin da aka aikata a cikin bidiyon. An buƙaci sojan ya bada bindigarsa ne, inda yake bada bindigar tashi, sannan kuma aka ya bayar ƙarshe har bindigar tekukin ta yi harbi sama ba kaɗan ba. Hakan ne ya saka aka dakatar da Abbas seaman. Wannan bidiyon ba shine na Abbas seaman ɗin ba. Sojojin sun kwatanta wannan laifin da ke cikin wannan bidiyo ne da kuma laifin da Abbas seaman ɗin ya aikata. Wannan kuna kallo shine wanda Datta Asalafi ya ɗauko cikakken marubuci a shafin sada zumunta ya wallafa akan page ɗin nashi na Facebook. Ya ce sojojin Najeriya sun alakanta wannan laifi da ke cikin bidiyon da laifin da Abbas seaman ya aikata. Aka ɗaure shi tsawon shekaru 6 a gidan gyaran hali, amma kuma ba akan laifin zuwa sallah bane ba. Wannan shine cikakkiyar sanarwar da Datta Asalafin ya yi a saman bidiyon da ya ɗora akan shafin nashi na Facebook. Datta Asalafin ya baranta bidiyon da cewa wannan bidiyon shine laifin da Abbas seaman ya aikata. Aka ɗaure shi tsawon shekaru 6, amma kuma ba zuwa sallar da ya ne laifin ba, kamar yadda Datta Asalafin ya wallafa. Ya bayyana cewa wannan bidiyon da ya yi shine nan yasa aka ɗaure Abbas seaman ɗin har tsawon shekaru 6 a gidan gyaran hali. To amma mai sauraro, ba mu san me zai ci a tattare da wannan bidiyo ba. Ya kamata a ce kun bayyana mana sakonku ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu ku yi mana comment, domin kuwa muna yin duba da duk sakonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel din tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar ta Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki daya. Mun gode sosai da jimirin kasancewa.